Jarabtar rayuwa inda ran kashi fa da sauran kallo. A yau za mu shiri ne akan matsalolin rayuwa hayya. Jarabtar rayuwa inda ran kashi fa da sauran kallo. A yau za mu shiri ne akan matsalolin rayuwa hayya. Jarabtar rayuwa inda ran kashi fa da sauran kallo. A yau za mu shiri ne akan matsalolin rayuwa hayya. A yau zan ci gaba a shirin mu daga inda na kwana. Biliya isa jini yan uwana to barka da rana. Yan mata da samari ku ban kunnen ku cikin shirin mu. Jarabtar rayuwa haka dai shirin mu yake da suna. Isa GTV dai kuke sauraro yan uwana. Kira nambar waya ko ku yo tattaki tashar mu zauna. 08163697 sannan 65 wannan ita ce nambar gidan. Jarabtar rayuwa inda ran kashi fa da sauran kallo. A yau za mu shiri ne akan matsalolin rayuwa hayya. Hello wake alayi. Soyayya barka da aiki. To muna sauraron ki Juwaira mai labarin ki. Labari na soyayya wanda ya fara da ni akan kaina. Sai kwaban damuwa da rashin sa'an cikon burina. Kadarin mota ya sanya ni rashin farin masoyi. Ana wabe da kyau ne ba a mun manta wannan ba. Kana ta karambuna tashi daman haka lamarin yake. Ki haƙuri Juwairiya Allah ya sada shi da manzan. Assalamu wake alayi. Suna na janye makano ta dafo. Tube labarin ki Jamima yar garin Kanawa. Labari na ina da masoyi wanda na bashi yarda. Zai yi mini alkawar za ya aure ni kar in ji damuwa. Abana ne ya ce na fita da miji kuma shi na nuna. Daga sanda ne masa zance wallahi ya yi gujewa. Da kiran kuma yaudara ta ku daina domin babu kyawu. Abinda ka yi wa yarwa na kai ma wata ran za a yi maka. Alhamdulillah. Jarabtar rayuwa inda ran kashi fa da sauran kallo. A yau za mu shiri ne akan matsalolin rayuwa hayya. Hello wace alayi. Ni da nake gani na yau lawa. To muna sauraron ki mu fi da mai labarin ki. Labari na yana da yawa sai dai na takaita na fakuwa. Domin yanayi na tayin ba za ya bari ba na bayyana duka ba. Allah ya sa a cikin taki jarabtar babu dai duka. Kamar kwance da doka wallahi har gara min doka. Ki ba mu misha domin lokacin ki gashi yana ta tafiya. Hello hello mu fi da kash kiran na ta yayin ki. Hello wace alayi. Mani iski na gari na Sokoto. Muna sauraron ki fina ya kike ya mutan Sokoto. Sokoto lafiya to muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Allah ƙaro masoya isa jikiri amsa mun batu. Muna yin godiya fina to mene labarin ki. To daman na kira ne da mun ne fatan alkhairi. Isa ji ta sha ta kowa ta shar al'umma farin cikin yan gari. Mun gode duk masoya bara mu ji wake layi yan uwa. Jarabtar rayuwa inda ran kashi fa da sauran kallo. A yau za mu shiri ne akan matsalolin rayuwa hayya.
Asalam wake alayi. Amina daga garin Jigawa. To me labarin ki Amina ya ta garin Jigawa. Ni fa na ga abin takaici na samu masoyi mai fakin shi na. Mai auna ta mijina a auren mu na ba shi maki. Sai dai fa uwar miji ta shigo ta ɓata lambarin mu. Ta sanya kayan sana ta raba mu ba masu rai. Allah sarki Amina ilahu ya baki farar uwar miji. Anan zan dakata sai wanne satin ni zan dora.